Ku danna mana subscribe a wannan YouTube channel namu mai suna Magajin Daushe. Madalla mun gode. Ina so na yi aure, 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 baba ina so na yi aure, ina so zan yi aure, gaban komai yayi tsada, kuma ba sana'a gare ni ana ta gudu na ya dan ta'adda. Ba ilimin arabu da boko bane zan can takarda, yan mata da dama suna burge ni ba zan rufe ba. Kowace da tsayar sai ta ce ba tsara ta wace ba, idan kuma na mata sai ta nuna ban san me nake ba. Kuma ni dai na sani ba biyo gado na bikin kare ba, idan matsalar ta rashin kuɗi ce to ba ta zan mata ni kaɗai ba. Ga kuma ba na shaye-shaye idan ka aje ba zan taɓa ba. Ina matsalar take ne ya zan yi da wannan rayuwa, ya zan yi da wannan rayuwa. Ina so ni da ni ya aure gani a gangin damuwa, ban so na buru da zamani ku fahimci batuna yan uwa. Dangi na ku mini agaji, rayuwar gowarin ta na gaji. Baba ni dai ko kawai aje a hada ni da kan da ko dije, ko da jin mai ko da talatin wa baba ni dan idan Allah gaje. Gashi kan ne na daga sun yi aure, abokai sun yi aure, yayye tuntuni sun yi aure. Ni dan yana rage yan uwa na ku ji tausayi na. Baba ko bayin gidan nan Hassan dillale su sayar, mutunci martaba ne na dangi ban so barar. Baba na karkai shawara da suka mu batun za su kawar. Daga dai na yi hankali na yi noman wake da dankali, rannan da na je na aski a kai na an san furfura. Sauran da nake gaba hali na ya koma ka tobara. Aure ne ya martaba ku yi mun aure jama'a haba, zan bar damuwa rayuwa ta koma dai. Idan na yi aure lamura za su tafi dai. Ina son aure baba na ai mana aure, ai mana aure baba na kai mana aure, ai mana aure kar na shiga rudin rayuwa. Aure nake so na yi martabar rayuwa, kai na ana ce ku ce ai na shiga damuwa. Aure nake so na yi martabar rayuwa, kai na ana ce ku ce ina shiga damuwa. Wace ce za ta aure ni ta zaman dogonata, kula nishadi na bata ta zama ta muraruwata, jiki da rai za na bata farin cikin rayuwata. In ta dara na dara, in ta gyara na gyara, in ta ce a yanda duk take so ne tabbaci hakan zanayi. Azumi ya dawo ban yi aure ba yara za su dame ni da kiɗan tashi gauro. In azumi ya dawo ban yi aure ba yara za su dame ni da kiɗan tashi gauro. In azumi ya dawo ban yi aure ba yara za su dame ni da kiɗan tashi gauro. Idan azumi ya dawo ban yi aure ba yara za su dame ni da kiɗan tashi gauro. Assalamu alaikum masoyanmu maza da mata na garin Bulkaciwa da kewaye baki daya. Sunana Sabiu Saha wadda kuka fa sani da soja a cikin komedin mu da muke nishadantar da ku. Gefen dama na ga Zangando Magajin Daushe. Gefe na hagun kuma ga Ahmad Dan Zamani. Na biyu kuma ga dan autanmu na komedin mu da muke nishadantar da ku a cikin garin Bulkaciwa. Masoyanmu mun gode ku ci gaba da bibiyar YouTube ɗinmu mai suna subscribe a YouTube channel ɗinmu mai suna Magajin Daushe